zan sa mai saman bakwai, mabuwayi mai kasan bakwai, taimaka mini rabbu mai sama in yi begen nan guda bakwai a wajen manzan da ke sama, shi ka bai 'ya'ya guda bakwai. Gashi manzo gashi gwarzo, shi nake so na yi wa hidima da kuɗi da jikin mu ma duka. Kai salati rabbu wahidu a wajen Mahamudu Saidu, mai gida zaki a Uhudu, shi kadai gayya Muhammadu, alihi Allah sahabihi sun tsaya masa sun ke yin gudu. Shirafa'u auliya'u sun ba annabi sun yi hidima da kuɗi da jikinsu ma duka. Assalamu ne ya Muhammadu, koko dai na kira ki Fatima, na ga ɗauka ce ta gajiya a wajen ɗaukar ki Alima, sai ta ce ke ce kawai haka, kin zamo haka ya mukarrama. Ban faɗa ba ban face ba, Fatima dai Fatima ce, ku kira ta kira kamar haka. Shi ana tijjani ki gudu, kuma shi yasa su yin gudu. Shi ana barhama mai gabas, kuma sarki ne a can kudu. Gaisuwa malam Abubakar, na rike ka ina batun gudu. Hadimina mai gidana, Haji Ila muna ta jinjina a gare ka da gaisuwa haka. Annabina annabin Allah Muhammadu, karɓi duk waken da na yi maka. Assalamu na annabin duka, ila ne ke doka sallama. Assalamun ya abin kira, na kira ka zuhuri Fatima. Assalamu na anta Kasimu, ka nufe ni ya banda azama. Zan yi komai babu komai, tunda na zo ne da Fatima, an ce in yi har in haraka. Ya abul faɓin maka isa, kai isa ta kira da mai isa, ka isar da isa Muhammadu, sai da kai muka gane ya isa. Annabin da akwai shi babu shi, ko anan shi ne fa ya isa. Bai taho ba bai tsaya ba, yaushe ne zan ganka Hamidu, na riko da hannun tarazika. Annabin da yake ta girgije, ya wuce sama babu ba sama, kan ya je sallah ya ja masu, sun bi bayanai da azama. Jibrilu da ɗaha ya fake, wai uban waye a can sama, babu kowa kori kowa, mai gidan shi ne ya zo gidan, babu mai ikon ya ja maka. Tambari sarki ake wato mu ma sarki mu majadu, na ta algaita tana zuwa har da busosi ta sa gudu. Rawanin Allah ake wa zaki mai sa maza gudu, ga su Haidar ga su Umar, kai amma shafe suka isa, ka tsaya da kafar katin haka. Annabin Allah Muhammadu, karɓi duk waken da na yi maka. Ya mumiddil kaunuwa ya sanya, ya kake shin ina kake, in na fara nutso cikin hakan, sai in ganka a can faka ciki. To idan na matsa na yo nutso, za ka gansu ta kai ake, ga ka fili
ruwanka cikin ka mai duka. An tashi baya fushi kusan sai an taɓa zuciya nasa, ya riga ya kwashe lokutansa ya baiwa ɓangare tasa. A taɓa shi a sandawa ake zai fito yaki a ban ƙasa. Gargaɗi dai annabin dai, ku masoya ya kuke haka, ku bari mana karku hallaka. Ni masoyin fadar Rabbana, yau ina tuba akan haka. Ya Gafuru Rahimu gafarar ka nake nema na mallaka, don mutuncin annabin duka da ka kwashe isa ka bai duka. Dan Karima ma'asuma shirya ila cikin sira dukal mustaqima ina barar haka. Annabin jiya gobe na ka ne, yau tana hannun mu'azzabu. Sanda bayan ku da kirkira kake mai girma mukarramu. Rabbana ke baka duk tsaro, jiniyar ka ciki da kallamu. Kan ka zo dai sun ka zo dai, sun sanar mana aikana zuwa da zuwa muka bi ka mu duka. annabina annabin Allah Muhammadu, karɓi duk waken da na yi maka. Ya dalilin khairu kulliya, waye je ba kai ka kai shi ba. Tambarin ka nake buga maka, waye samu ba da ɗaha ba. Walla ba don annabin mu ba, rabbu ma ba za a san shi ba. Ya ma'aiki san ka zaki, to a hura wuta a zuciyar mu ta so domin mu harraka. Ya ma'aiki karɓo baitukan Isma'ila dankali nake, babu kowa duka zamani, zuciya ƙaunar ka dai take. San ka ya shiga zuciyar mu ne, dawwamar mana dan mu tsallake. Kai nake ma zan ta yi ma, in ka amsa zan ta yi maka, har ƙarshe na ina yi maka. Ya ma'aiki yaya zanyi ne, ka kira ni Madina shugaba. In shigo ɗaki na 'yar mace wanda ya zarce wa Ka'aba. In ga taurarai guda uku in zube a gaban su shugaba. In ta kuka in ta waka, kukan daɗi nake nufi, ga ni ga sarkin mu muttaka. Mai ruwan sama ya mu majadu, har zuwa sati zuba yake. Can wajen yaƙi kwasai ya ce, ta hannun mu fa yau ruwan take. Kakawa zan yi wa magiya, ɗani da isar kanan fage. Faɗuman dai garkuwan dai, laɗufi fatahi ga kai suke, to aban domin ta sadika. annabina annabin Allah Muhammadu, karɓi duk waken da na yi maka. Ya na saman sama ka kure sani, Mustapha kai na yi wa baitika. Ko aran mahashar ka sadani, a cikin jami'in mawaka, wanda za su yabe ka mutaka, a gaban sarkin mu bai duka. Doka talle zan ta tsalle, da rawa juyi ina ta yi, na yi ne domin samun taka. Annabin Allah Muhammadu bai taho wasa ba kun sani, ya yi komai ne a ƙa'ida, shan giya da zina
fa yayi hani sadaka kyauta da taimako yayi umarni wallakun sani a kiyaye iyaye kar mu damu da wanga duniya lahirar mu ya zama murka Shehana Tijjani yayi hanin shan sigari kai bare giya yayi hanin sata fa yan uwa ya ce fa muraye zawiya Shehana Barhama yayi tishi da tunan haka ne a duniya ga hakika ba hakika ma'ana a hada da shari'a zai fi kyau mana in muka yi haka ba fa komai na sani bani gargadi kaina nake yiwa ban yi dan zagin wa'yansu ba in ka tsargu gare na afuwa asali duka yan uwa muke babu warewa a yan uwa mu guda ne abu ɗai ne daga Allah ne zuwa gurin Annabina dukan mu duka annabin Allah Muhammadu karɓi duk waken da na yi maka godiya gwai rabbana nake da ya sani da ƙare lafiya Isma'ila ila lafiya ko masoyin fada lafiya yan uwa koyo fani nake kar ku fara ku ce fada iya annabina yan uwana salam ya annabin duka kai kadai ne ka wuce haka